Kai, zan iya ba da jingina matana. Gaskiya zan iya ba da jingina ko gidana, ko yata, ko matana. Akan 1,000 a duba. Bari in je an duba fara da shamu. What? Domin nan. Ya gaba. Na san inda nake. Matsalanka amma ga shi ban da shi a wajena amma shi mana ka ga kwana ta kan kuma yau shi zaka ban kuɗi na Karka damu. za a baka yau shi zaka ban musa rana Za a baka kuma. rana dai abokina Rana kan kullum ma rana. Metro Boomin want some more, nigga. Get it, get it. Yeah. Gay, get it. Gay, get it, get it. Gay, gay. Music at firstnextplay.com.ng. Yauwa ga mutane na ma bari in ce in gani ko zan dan samu wannan. Kusan damuwa ne. ya maza kai kullum kan baka da kuɗi To me ne a ciki ne da Allah naira 1000 ma ko kun sa da Allah ku bari. Yanzu kun san me ku ce ya ga jinginan indomin ne. Allah ciki da Allah. Me ne sai ka sako ga hukuma a cikin abu. gaskiya ne mana ai ba da mu ne fa ina tsoro fa waye ne shi Ya da ka bashi kudin nan. Ka bashi kudin nan. dan me yasa Kai da ma shi wannan da karan kudin kwamitin haushi da na ake kake ji. ba ya Kana haushi bane kai yanzu bai baka kudi ka ba. zai ba mana waye ne ai waye ne Kai alaji na. Alaji na gaye. Wanke. Da alaji na. Kai ka san me ya kawo ne? me ne kuma ya kawo ka ba Ne na faɗa ma me ya kawo. sai ya san kai ji ne in kai gaskiya ka bana da wani yasa Kamu ɗaya. kamu ka saba miya kullum ka lokacin ma kamu ba ka da ne shi Ka bari mana me ne sai ka yi kowa ya za ku ba da jimu ba ya za ku ba da jimu ba yau ka saba ya kai Ayi haƙuri mana yanzu daga wannan take and last. daga wannan to amma yaushe zaka damu da shi mun wancan gaskiya ka damu da shi kan lokaci ba da Allah Matsalan kenan ka daina tambaya na wuce. To, bai Zan tambaya kawo ba. ai zan kawo ai. Ba ni mana. ba da mu Ba ni mana. dai mu ne dubu dai kawai ma Ban dubu daya ban da kai. Maye ne. Za a tukari da yadda. maye ne ka ga da cika maye ne Ina an juma ma ta samu zan iya kawo maka. Maye ne. In kana son bashi sai a kara maka kai. Kana son bashi ya kara. maye kuma yace maye ne Yawwa. Kaga bari samu in sai ta kawai. kaga dan nawun kanin kuma dawo Wai, yayin can gobe da ba su wanke ne. Abu tumi na ne. wallahi da ni ya ga mari sai wallahi mari sai An ga wani kakka ba sa ba. Ni da ni ne zo da wanke ta da mali zan yi. Ah, ba ya kuri mana. Tumi na ne. Zai zo bari wanke. Ba yadda talaucin da yake damuna ni. Ya ma yadda bargani. Ma yadda bargani. Rai ya ɓaci, hankali ya tashi, kai ya ɗau caji,
caji ban gani in fashi rai ya ɓaci hankali ya tashi kai ya ɗau caji ban gani in fashi kuma tu What? Maganan nawa, fara maganan nawa. Fara maganan nawa. Waye? Wallahi magana mai gai ba kuɗi tashi jiyo nan ka kalle ni mai maganan ka ina bayan ka fa mene barawo mai maganan ka da mala kusa ba gani akwai kudi ana ba mu kudi ana sai ta ya caje kansa yi tan ku farmin ci bari mu babu to ina kai ka tsaya mu da ka tattara ka bari ka bar kai ga magana na da zai yi na karshe ke ne magana ne na kamar na da ku tsaya abu tun ka abu ne sai ka tsaya kwanta kai aka kuɗi a jiki ku shiru mu ne yake ka bari cire maruya sai me ne kai me ne kasuwanci ne na irin kasuwanci da mu da kasuwanci give and take ba mu sani ba ku sani ba wani yanzu ba wannan ba bare ku ji magana da zai bare ku ji magana da zai da ku na karshe ko riga da zan cire mai an da riga da wando ka sai ke ni ya koma ta bari cire maruya ma akwai kudi a cikin mata mai kai bari mu ga ya mata kai ka ya zai na da ta ya zai domin ne kai kai na kai bar mu rana zan bar ka kyata wallahi me faru so nake ku daki kudin ku kara min 1000